Ba za mu bi 'yan more ba, yau da lawan dare ne muradinmu. 'Yan takarar gwamna na Zamfara waye mai kyawun ɗabi'arka. Burin Gamji gyara shi bai zo da nufin a ɓata ba. Ashe? To kai. Yaƙi ya ai sai da soja wannan kudi gaskiya. Wuce Zamfara sabuwa. Muna layin Gamji gaskiya ce kudi ta fito. Da Dauda Lawan ya zama. Wanda yake son mu za mu ɗauka mu ci moriya. Wuce Zamfara sabuwa. Idan ya ci gwamna da gaske zai taka rawar gani. Da Dauda Lawan ya zama. Dauda Lawan na fahimci kai ke da farin jini. Wuce Zamfara sabuwa. Suna ce maka Gamji gaskiya ce kuma ta fito. Da Dauda Lawan ya zama. Kamar ka a 'yan takarar ban gane shi ba ka gani. Wuce Zamfara sabuwa. Yaya kake kun Kabiru kai na faɗi gaskiya. Da Dauda Lawan ya zama. Ina Ahmed Garba yanda shi ma guji na kira. Wuce Zamfara sabuwa. Fito kwamar Abdulmajid mu ce an kafarin gani. Da Dauda Lawan ya zama. Yanzu alƙadir na Gamji waka da yi sabuwa. Wuce Zamfara sabuwa. Dauda Lawan ka ji ga baya.